Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin na Musan Lafiyar. Ni ce taku kamar kullum Dr. Naima Idris. A yau zamu magana akan Lassa fever, wato kwayar cutar Lassa. Tambayar ana ita ce mecece cutar Lassa? Wannan wacce cuta ce, wacce virus ce da take sa zazzabi mai zubar da jini. A turance ana kiran shi viral hemorrhagic fever. Wannan cutar tana zuwa da alamomi da yawa kuma ba bayyananne ba, kamar mura, riƙewar wuya ko in ce riƙewar makogaro, amai da gudawa, riƙewar numfashi, fitar da jini ta gaba da ta baya. Asalin cutar an samu ne daga bera wanda ake kira multimammary tract, wato yana da nonuwa a jere kamar na karya, amma ba irin na berayenmu na gida ba. Ana samun irin waɗannan berayen a daji, a gonaki, bayan gari da makamantansu. Idan wannan berayen suka ciza berayenmu na gida, za su iya kamuwa da wannan cutar. Kuma idan mutum ya shaki fitsarinsu ko ya ci kacinsu ko kuma ya ci berayensu da kansa, musamman masu gasa bera su ci ko masu aikin gonaki, ƙura tana iya tashi, za su iya shakar ƙurar. Wannan cutar tana iya shiga ta huhu, ta ƙoda, ta fata da makamantansu. Yayin da mutum ya kamu da wannan cutar ta Lassa, idan wani ya zo kusa da shi ko ya taɓa sa ko ya shafi gumansa ko amai ko gudawa, mutum zai iya kamuwa shi ma da wannan cutar. Kafin a gane cutar ta riga ta yi illa, har masu jinya sun harbi da ita. Tana da illoli da yawa, tana iya taɓa wajaje da yawa a jikin ɗan adam, kamar ƙwaƙwalwa, ƙoda ko wani sashe na jiki. Amma inda ta fi yin illar shi ne a magudanar jini. Idan mutum ya kamu da ciwon Lassa fever, a sanarwa da hukumar asibiti ta yadda za su zo su ɗauki mutum a inda yake, saboda sai an sa riga ta kariya, wato personal protective equipment, da safar hannu. Kafin cutar ta yi ƙarfi, ana iya ba da magani har mutum ya warke kuma ya samu lafiya. Wata hanya ta inda ake iya ɗaukar wannan cutar shi ne idan mutum ya mutu mai ɗauka da wannan ciwon Lassa ɗin, ‘yan uwansa su ce a ba da gawan saboda a je a yi wanka. Shi wannan ruwan da ake yin amfani da shi mai wankan zai iya ɗauka ya harbi da ciwon. Don haka ina kiran mutane da jama'a gaba ɗaya, idan wannan abu ya faru, a bara hukuma ta yi abin da ya kamata. Ina kiran ga jama'a, mu dinga wanke hannayenmu a kodayaushe, mu ajiye kayan abinci a rufe kuma a tsaftace, mu ajiye muhallinmu a tsaftace shi ma, sannan kuma mu ajiye magi a gida, sannan mu kasance kodayaushe mu dafa abincinmu sosai. Yanzu zan nuna muku yadda ake sa face mask, sannan kuma da yadda ake wanke hannu. Wannan shi ne ake kira face mask. Idan mutum zai saka, kenan nan shi ne a waje, wajen farin kuma shi ne a ciki. Sannan mutum ya tabbatar ƙarfen yana nan sama, to kenan a haka ne. Sai mutum ya saka. Bayan da mutum ya saka, sai ya amfani da hannun shi nan, wato wajen hancin, sai ya danne, sai ya amfani da wannan hannun, sai ya ja. Yayi kenan. To a haka shine zaka iya kare kanka. Ba wai ka sa shi a nan ba, haka ko kuma ka sa shi a nan kana magana. A'a. Haka din a nan zaka bar shi. Haka shine daidai. In mutum zai cire, sai ya amfani da hannu ɗaya ya saka haka, ya fitar da shi, sai ya yayar ba tare da ya taɓa ba. Daga nan sai kuma ya wanke hannun shi kamar inda zan nuna muku.